mata dole ne in nemi suna. Mota wallahi sai na son Dole ne in nemi suna. Dole ne in nemi suna. Ko dan mata dole ne in nemi suna, wasu kauna wasu iyaye waɗansu ke tsaya mana. amma ko hoton nan yayi kyau kai gaskiya wannan hoton yayi kyau In kin yadda sai ki zo mu gangara. gaskiya yayi son Ramana mu je gidan mu sai su ganki sai su ce min mana. Kalle ni da kyau ni ma ai normal ne mana. Gashi wankan da ne kin san cizo ne mana. maza kai maza kai ka ga wani hoto Kai? solfi ne a gindin wata mota Lakin 73 fa. Kuma cikin minti daya. a kai Wannan ce iriyar mota ce ana aya take. a nan bayanin na ga mu je. a ka gane ka bari dai ka za nuna ma da yau Kai? ya ga Inna lillahi. Kai? Ha ba ni Lakin ma na 55. mu je in samu wanda zan sa Instagram zo mana. mu je kullum sai sun zo sun min selfie a kofar gida mota su zo su min selfie keke ka ajiye a kofar gidan ka zo min selfie mutane su ga inda haka suke to bin san nayi wani target ba alquran din ma me yaji shaida da haka ina kallon su a kallon ku Instagram a ce ba kwari. Abin da ka dai ta sosai sauri lakin 300 zan samu. ai ko dan saboda wannan yarinya amina ai ko dan saboda wannan yarinya amina kaɗai mana ita ni za ta yaudara Ku 300 ya za ta yaudara ƙarya ne wallahi kaga na gama dan ba noyan fara dauka. aha ba ni zan fara Kai da ka dauka ni kuma ta fara dauka. so da ke kau amma na rade da sa shi yake dan Allah ya sa ban kunna Allah bari Kai magana ni ka ban fara da Allah. ya mana wanya kake ido Shikenan. ya wani Kai da ka dauka ba za ka bani in yi ba. ni ba zan baka ba Shikenan yi sai ka bani. Kai iyayen ka. Straight from my heart. Dan uwa me ya faru? Me ya faru?